Injiniya. To yaran ki? Wallahi kamar wani na gaske ko? Ni wallahi. To ya kika gani? Duk bogi ce. Wani irin bogi? Bari ga miki yanzu hakan nan a Sadiq. Ya garin? Ya sabgogin ne. To bari ga miki abin da baki sani ba yanzu haka a ofishin mu a inda nake garin injiniyanci na da yawa na fi sai aiki. Na ji wannan. To ya tsaya ma wayan tambaye ki. Ya magana zuwan mu ta yawon mu ne. Kin ci zan fita yawo har yanzu kuma na je ki shiru. Ka san mene? A gobe nake so mu ji. Kaga Sadiq ya zo. To da shi nake so na makale. Amma zan tambayi dadi idan ya bari. Zan maka waya idan yanda muka da shi zan maka waya ga maka. Allah ya sa ya bari. Sai na ji ki. To shi ke da. A gaishe mu da saurayi na. Aminiya. Yauwa Sadiq. Dama ina so in tambaye ka. Wannan kagan ina kake so mu je ne? Mu je gidan zuma. Haba dai. Wancan kaga mafashin nan muka je. A'a, na ji an ce ne an kawo giwa. Sun kawo giwa, amma ku karama ce. To kin gani wa ai dadin sai mu yoso da ita. Ni fa gaskiya ba san ba nan nake so a je ba. To yanzu nake son mu je. Ni fa na fi so mu je mall. Mu shiga sinima mu yi kallo. Me zai hana sai mu duka. Sai mu je duka. To amma dadi zai bari kuwa? To a ki mai magana su din ba. Ni kuma sai ne mai magana. Okay. Na gane. Shikenan. Ba shiga cikin yakan. Ni ma ba fita. Hello? Okay, to shikenan. Ya dai to ba mu. Dama ina son faɗa maka za mu je gidan su. Ok, ke da wa? Da ni da Sadiq. Alamin ɗin fa? Tare za mu je da shi. Ok, zuwa yaushe kenan? Gobe. Ok, to shi kenan gobe in za ku tafi sai ki zo ki same ni sai in ba ku kuɗin abin hawa sai ku tafi. To shi ke na gode dadi. Wato kai Alamin kama raina ne. Jiya in gaya ma ka zo karfe 10 kuma baka zo ba sai yanzu zaka ce mun ka zo gareji. Wallahi tallahi tunda na fito mun samu mashin ba. Wajen awa ta nawa ina neman mashin wallahi Allah ban samu ba. A kafa na zo gida, a kafa na zo gareji. Ni kake gaya abun hawa? Tun yaushe maman ku ta kira ni. To, awa biyu kai a hanya kana tafiya kenan. Daga Zaria ka tawo. Kaji. Awa biyu ka ce tashi ka siyo min abinci. Aminiya. Hello Miba. Daddy ya za mu je gidan zin? Yes, ko kefa. Yanzu bari je samu ogana ga mai cewa ba zan zo gobe ba. Sadiq kai tun da ka zo har yanzu baka fita ko ina ba ka je ka ga gari kana gida. Ba wasan fita ba abokin sa abokin na da yanzu baya Ta ya kamata a ce ka fita ka je ka ga gari ka zazzage amma tun da ka zo kana gida baka fita ba? to gari bayan zagaya Aminiya. Zakaru ko? Sadiq dai. Sadiq. Long time no see. 2 days bros. Sadiq kwana da yawa baka zo ba.
abubuwan ne sai a hankali. To ya halin. Sai dai abin da ya karu. A maza ka shigo mu zai dawo. To shikenan. A mu je dan alaji. Namiji. Da bako. mu lura ko da lafiyar mu kwaya ko kodin ba su da amfani sai cutarwa to wai ina tunanin mu yake tafiya ne ku duba wancan ya sha ya zamtu wancan mata sha ta zamtu suna kallon komai daidai iyayen su na gaya musu su ma ko suna gaya musu wai haka ji yaro na neman wai ko zai zagi ko manyan sa to in ba aikin kwaya ba dabba mata san manyan ta in ko ka faɗa musu gaskiya wai ka zan munafiki domin ko tunanin su ya wuce can wani gefe na cewa wai duk abin da ke damun ka ka sha kwaya ko kodin wai shine zaka samu sauki ƙarya ne sai dai ka haukace in kwana ya kare ka wuce zancen addini ya wuce to menene amfanin shansu bari kaki ka bari you keep on taking hard drugs every day kai da ka bari you keep on taking kai every day now your life is a total misery you cause a suffer lifetime injury tuna cewa addinin ka kayan maye ku haramun ne domin in ka sha ba nutsuwa ina kuwa bautan mai duka menene amfani yin maye babu tun kana siya da kudin ka in kudin ya kare to menene kake tunanin zai faru wulakanci azaba rashin da'a tsangwama da hantara duk a kanka ubangiji ke maganin komai banda maye kuka kun yi kunnen shegu wai sai da maye abin bakin ciki yan mata yau kwaya matan aure su ma yau kwaya yara ƙananu su ma kwaya aiki za kai sai ka sha kwaya komai za a yau sai an sha kwaya bari kaki ka bari you keep on taking hard drugs every day kai da ka bari you keep on taking kai every day now your life is a total misery muna shan magani muna cin ka wani irin magani 200 yana sa mu aiki na noma. Mene 200 din? Shine Tramol. Okay, Tramol. Bari kaki ka bari you keep on taking hard drugs every day kai da ka bari you keep on taking kai every day now your life is a total misery you cause a suffer lifetime injury bari kaki ka bari you keep on taking hard drugs every day kai da ka bari you keep on taking kai every day now your life is a total misery you cause a suffer lifetime